Turƙasi yanzu ana wata ga wata shahararren shirin labari na yana nema ya zo da sabon al'amari ko mu ce sabuwar cakwakiya kamar yadda muke gani a yanzu ana nema a yankewa Sumayya hukuncin kisa ta hanyar rataya a cikin wannan shiri na labari na matakar dai har Amira ta ci gaba da yi mata sharri haka zalika ta ki fitowa ta faɗi gaskiya fa to fa Sumayya tana cikin matsala haka zalika Sumayya tana cikin gagarumar cakwakiya domin kuwa tabbas wannan alƙalai ko mu ce wannan family na sarauta sun zuba ido sai sun ga an kwatar wa haƙƙin kansu haka zalika kuma an kwatar masu yanci haka zalika kuma sai sun tsira da mutuncinsu a cikin wannan shahararren shiri na labari na tabbas in dai har Amira bata ji tsoron Allah ba haka zalika kuma bata fito ta faɗi gaskiya a cikin wannan shiri ko mu ce shahararren shiri mai albarka na labari na ba ta bayyana cewa tabbas Sumayyan sansan ba ta da laifi haka zalika kuma ta bayyana cewa tsautsayi ne yasa Sumayyan ta rasa ranta a wannan lokaci inda za ta ƙara fitowa ta bayani ta faɗi gaskiya da cewa wasu a cikin wannan gida na sarauta ba sa son su ga Sumayyan a cikin ƙoshin lafiya haka zalika kuma ba za su ba da dama ga Amira da ta fito gaban kotu ta faɗi gaskiya ba duk da cewa kuma da irin tsananin so da shi kansa raba gardama wato Abba shi kansa mai ranka ya daɗe a cikin wannan shiri yana mata matuƙar so haka zalika kuma Feresdo da Sida sauran Lukman sun zuba ido haka zalika kuma sun zuba ido domin su ga cewa sun samu kwanciyar hankali amma mai sauraro da fara dai masu kallon mu da sauraron mu muna roƙo da ku fara danna mana alamar subscribing a wannan shafi namu mai albarka haka zalika ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun wanzuwar aikacen mu da zarar mun ɗaura akan lokaci kafin gadan ku je ta take wakana a cikin wannan shiri mai albarka na labari na a wannan sati wanda kuma tabbas wannan al'amari ko mu ce wannan abu ne mai rudarwa wanda ba iya mu da ku ba ma'ana su kansu wanda suke shirya wannan fim na labari na za mu iya cewa sun san cewa wannan al'amari ne mai matuƙar rudarwa kansu kun san cewa tabbas wannan shiri inda har aka ce Sumayya an fa kashe ta a cikin wannan shiri mai albarka to fa akwai matuƙar cakwakiya domin kuwa shirin ma ba a san inda zai kalubalanta ba wanda wannan dalilin ne yasa wasu ke hangen cewa tabbas a cikin wannan shiri na labari na ba lalle bane a ce an kashe Sumayya a cikin wannan shiri na labari na za ta iya yiwuwa kamar yadda aka fara ganin alamun cewa Amira ta fara jin tsoro a bisa ganin cewa wannan magana da ta fito ta a gaban kotu ta matakar tsorata ta duk da ta yi shaidar zirne kuma ta san cewa ƙarya take yi wanda wasu ke ganin cewa akwai yiwuwar Amira a nan gaba za ta iya jin tsoro ta kuma fito ta faɗi gaskiya ma'ana asalin abin da ya faru wanda hakan shine kaɗai hanya ɗaya tilo wanda zai wanke Sumayya daga shiga cikin wannan hatsari da take neman faɗawa wanda kuma tashin hankali ba a maganarsa barin mahaifan wannan baiwar Allah wato Sumayya da kuma masoyanta kamar su Feresdo da kuma Lukman da shi kankin kansa mijin nata da aka tilasta ya sake ta wato raba gardama duk da cewa ya sake ta ne ba da radin kansa ba amma kuma yana matakar santa haka zalika kuma shi ma ya shiga damuwa babu yadda zai yi ne ganin cewa ahalinsa hankalinsa ya karkata kan cewa sai an kwaci wannan yanci amma menene ra'ayinku akan wannan shiri na wannan sati da zai zo a yau Juma'a me kuke gani zai faru a cikin wannan shiri mai albarka na labari na haka zalika mai ra'ayinku